This is English and Hausa by Malam. Barka dai masu kallo. Yau kuna tare da ni inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mun yi magana akan yadda ake gaisuwa da safe, da rana, sannan kuma da gaisuwa da daddare. To a yanzu za mu tattauna ne akan yadda ake gaisuwa idan an haɗu farkon haɗuwa. Da farko da turanci da ka haɗu da mutum farkon haɗuwa za ka ce nice to meet you. Nice to meet you ma'ana kana nufin na ji daɗin haɗuwata da kai. Na gaisawa za ka ce mai nice to meet you. Amma wasu za ka ji sun ce nice to meet you, sun haɗu da kai kuma sun ƙara haɗuwa da kai su ce nice to meet you. Nice to meet you ana amfani da shi ne lokacin da ka haɗu da mutum for the first time. Za ka ce mai nice to meet you, shi kuma zai ce mai nice to meet you too. Nice to meet you, nice to meet you too. Haka ake faɗi. Sannan kamar yadda muka tattauna a can karatunmu na baya, good morning, good afternoon, good night, an yi maganar sannan kuma yanzu za mu zo mu tattauna akan ya ake cewa sai an jima. Ba sai an jima za ka iya cewa goodbye, goodbye. Za ka iya amfani da bye bye. Za ka iya amfani da bye for now, bye for now. Za ka iya amfani da mai bye for now, see you later, see you then. Duk za ka iya amfani da cewa sai an jima, sai Allah ya sake haɗa mu. Bye for now, bye for now, bye for now, so long. Za ka iya cewa so long, so long. Na ce so long za ka iya cewa so long. Na ce bye for now za ka iya cewa bye for now. Bye for now, bye for now, so long, so long. Thank you for watching. Bye for now.